Bismillahirrahmanirrahim. Na yi nadama. Babi na 43. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗin. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Bari na taƙaita miki zance. Yarinyar nan ba ta ƙasa. Wai aka ce ta bi shi yaron da ya mata ciki sun bar ƙasar. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Sun tafi wata ƙasar can. Ke kina nan kina damuwa da ita ko sunanta ba na son sake ji daga bakinki. Yana gama faɗar haka sai ya ji Umma na tana riƙe saitin zuciyarta. Take kuma sai ta yanke jiki ta faɗi. Cikin tashin hankali Abba ya kanta yana kiran sunanta. Amma ina ko motsi ba ta yi. Randar ruwa ta ƙasa da ke tsakar gida ƙasan bishiya. Ruwa ya ɗebo ya zo ya yayyafa mata a jiki, amma ba ko alamar za ta farfaɗo. Sau uku yana watsa mata ruwa Umma ba ta farfaɗo ba. Fita ya yi a ruɗe daga cikin gidan don neman abin hawa. Ganin yadda yake tafiya ba lafiya ya sa wani maƙocinsu mai suna Malam Ɗanladi ya tare gabansa yana tambayarsa abin da ya faru. Malam Abdullahi, lafiya ko ina zuwa haka? Malam Ɗanladi, wallahi matata ce ba lafiya. Yanzu haka ma ta yanke jiki ta faɗi. Ko motsi ba ta yi. Subhanallahi. Ka koma gida bari na yi wa yaro na kira yanzu ya dawo daga tasha. Ka san direba ne bari ya zo ya kai ku asibiti. Godiya Malam Abdullahi ya masa sannan ya koma hanyar gida. Shi kuma Malam Ɗanladi ya shiga gidan yana ƙwala a ɗansa kira. Malam Abdullahi na koma gida ya nufi ɗakin Umma. Hijabin da ya ɗauko mata ya zo ya saka mata. Yana saka mata hijabi ne ya ji wani daga ƙofar gida. Hakan ya tabbatar masa da cewa sun iso. Ɗaukar sai ya nufi hanyar ƙofar gida, inda ya tarar da Malam Ɗanladi da ɗansa, inda ya shigar da ita bayan motar shi ma ya shiga. Yayin da Malam Ɗanladi ya shiga gaba gefen direba. Babban asibitin gwamnati na garin suka nufa da ita. Suna isa, aka ɗauke ta a keken ɗaukan marasa lafiya. Suka ƙarasa da ita emergency. Munir kuwa tun da Sadiq ya sauke shi a gida ya ce ya tafi da motar gidansa. Ya aiko a kawo masa. Yana shiga falon ya yi sallama ya tarar da mam ɗinsa da ƙanwarsa Munira suna fira a babban falon. Amsa masa sallamar sa kai tare da zuba masa idanu suna karantar yanayinsa. Da alama yana cikin damuwa ganin yanayinsa. Bai ce komai ba ina fat ɗinsa. Umma ta bi shi da kallo don tun ba yau ba. Ta san akwai abin da ke damunsa. Sai dai yana ɓoye mata ne kawai baya so ta sani. Hakan ya sa ta zuba masa idanu. Don har tambayarsa ta yi akan tafiyar da zai yi. Ya ce abokinsa zai raka. Ta yi ya faɗa mata gaskiya ya ɓoye mata. Shi kuma ba komai ya saka shi ɓoye mata ba. Sai ganin tana son ya auri 'yar ƙanwarta. Don ya san har yanzu bata wuce da maganar da ya yi ba. Na cewa baya son Hafsat 'yar uwarsa. Kuma daɗinsa ya goya masa baya. Yana shiga ya turo ƙofar ɗakinsa tare da murzawa ƙofar ki. Munira ce ta biyo bayansa tana kiransa. Jin ƙofa a rufe ne ya saka ta yi nokin. Yana jin ta yi banza da ita zuwa can ya ce menene. Yaya don Allah ka buɗe ƙofar nan magana nake so mu yi da kai. Share ta yi ya fara cire hulansa da agogonsa. Rigarsa ya cire ya bar farin singileti. Sannan ya nufi ƙofar ya buɗe mata. Shigowa ta yi tare da cewa ya san da zuwa yauwa. Ya amsa a taƙaice. Kallon ta yi tare da cewa menene ke son faɗa mini. Ki faɗa da sauri ki fita ba na son damuwa. Zama ta yi a bedside drawer tare da fara magana cikin kulawa ta ce, Yaya don Allah ka sanar da ni abin da ke damunka. Ganinka cikin yanayin nan ya saka ni cikin rashin jin daɗi. Don Allah kada ka ɓoye mini idan ma ba ka son mam ta sani ne. Ba zan faɗa mata ba. Ta ƙarasa magana tana langwaɓe wuya. Kallon ta ya tare da nazarinta tabbas zai so faɗa mata damuwarsa amma ba zai iya sanar da ita gaskiya ba. Don ba zai so kowa ya san halin da Amatullah ke ciki ba. Don bai san yadda za su ɗauki lamarin ba. Musamman mahaifiyarsa. Zai fi so a ce sai Amatullah ta da ta raba da ɗanta. Ya yi saura ba kowa a hannunta sannan zai sanar da su. Don idan ba haka ba ya tabbatar idan mam ta sani ba za ta taɓa bari hakan ya faru ba. Duban sai maida zuwa ga Munira ta ce, ba abin da nake ɓoye miki kin sani don haka tashi ki fita. Tashi tsaye ta yi tana kallon sa tare da masa magiya har jikinsa ya sanyi.
Zan sanar da ke komai amma yanzu na gaji, gobe za mu yi magana. Jinjina kai ta yi tare da cewa to Allah ya kai mu gobe. Da Amin ya ansa sannan ta fice daga ɗakin. Shi kuma ya nufi bathroom don yin wanka. Ami ta kalli mahaifiyarta tare da cewa, Umma lafiya na ga tunda muka zo kika ɗauki bebin nan. Sai kuka kike yi. Goge hawaye ta yi tare da cewa, kada ki damu. Ki je ki yi wanka ku ci abinci. Farin ciki ne kawai nake yi ba wani abu ba. Kwalawa ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan tsohuwar ta yi. Ba jimawa sai ga ta ƙaraso cikin girmamawa ta durƙusar da kai. Alamar tana jira a bata umarnin kiran da aka yi mata. Bayan ta goge hawayen ne ta ce wa ma'aikaciyar ta kai Amatullah ɗakin baƙi. Ammi ta umarci Amatullah da ta bi bayan matar. Ta kai ta masauki za su kawo mata abinci a can ɗaki. Bayan Amatullah ta tafi an raka ta ɗakin da za ta zauna ne. Amma ta kalli mahaifiyarta ta ce, Ummata, sanin cewa Ajmal ba ta hanyar aure suka haifi yaran nan ba, shi ne ya sa ki kuka. Girgiza kai tsohuwar ta yi tare da cewa, yana matuƙar kama da Ajmal ba bambanci. Ga shi yaron da mahaifiyarsa sun shiga raina. Ina jin son sa a cikin zuciyata. Ji nake ina ma a ce matsayin mata da miji suka zo gaishe ni. Da na fi kowa farin ciki. Don Allah idan kun je gaban iyayenta a nema masa auren yarinyar nan. Don sun dace da juna. Duk maganar da suke yi cikin harshen Larabci suke yi. Inda amma ta nuna mata cewa za a nema masa aurenta. Amma sai daga baya. Kasancewar iyayen yarinyar na fushi da ita. Sai an ba su haƙuri an nemi yafiyarsu sun yafe mata. Kafin a yi maganar aure. Dama mahaifin Ajmal baya nan ya tafi ƙasar Egypt. Ranar da za su koma Najeriya. Shi ma zai dawo za su haɗu ne su je gidan su Amatullah. Daga nan ita ma Ammi ta miƙe ta nufi ɗakin mahaifiyarta. Ɓangaren Ajmal kuwa, bayan ya isa fat ɗinsa ne wanda ya sha gyara, sai ƙamshi da sanyi ke tashi, wanda aka gyara masa sabida dawowarsa. Kwantar da Affan ya yi saman sofa sannan ya nufi bathroom ɗinsa. Wanka ya yi sannan ya sauya kayan jikinsa zuwa ƙananan kaya. System ɗinsa ya janyo ya fara danne-danne a kai. Nasrin ce ta shigo ciki ita ma ta sauya kayan jikinta zuwa doguwar riga mara nauyi. Kasancewar a fat ɗin akwai ɗakinsa da nata a ciki. Kasancewar kusan zamansa a ƙasar ya fi yawa. Saboda kakarsa ba ta iya jure rashinsa na tsawon lokaci. Komai nasa akwai a fat ɗin. Zuba masa idanu ta yi tare da cewa, baka ci abinci ba Honi, shi ne ka zauna? Please ka taso mu je ka ci abinci. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce ki ci abinci kawai. Kada ki tsaya jira na. Akwai wani abin da nake yi ne? Ba na jin yunwa. Shayi kawai nake buƙata a halin yanzu. Ba tare da ta sake magana ba ta tashi ta fita. Ba jimawa sai ga ta dawo hannunta riƙe da kof. Zuba masa ta yi ta miƙa masa amsa ya tare da kallonta. Ganin fuskarta ba walwala ne ya riƙe kof ɗin. Ba tare da shi ya sha bai ce, me ke damunki? Na ga kina cikin damuwa. Kawai sai ta fara yi masa kuka. Ganin haka ya sa hankalinsa ya ɗan tashi. Ajiye kwaf ɗin ya yi tare da riƙo hannunta cikin nasa ya ce, Please Nasrin, ki daina kukan nan. Ki sanar da ni abin da ke damunki. Ko kina son hankali na ya tashi ne? Honi, ni dai wallahi ba na son yarinyar nan. Ba na ƙaunar ganinta a kusa da mu. Ka nisantar da kanka daga gare ta. Wallahi zuciyata za ta iya fashewa idan ina ganinta. Shiru ya yi tare da yin tunani kafin ya ce, me matsalarki da wannan yarinyar? Ki sani ƙaddara ce ta haɗa mu da ita. Sannan kuma ga rabon da a tsakaninmu. Kuma ina ƙaunar ɗan da ta haifa kamar yadda nake ƙaunar ɗan da kika haifa. Dukkansu ‘ya'yana ne, ba na son na yi nisa da kowannensu. To ba sai ka karɓi bebin daga hannunta ba, sai ka ba Amma ta kula da shi. Ita kuma ka fita harkarta. Tunda dama ba wani sanin ta kai ba, sai da wannan abin ya faru. Sai mu yi zaman mu daga ni sai kai. Kallon ta yi tare da cewa, Nasrin, ba zan miki ƙarya ba. A gaskiya kina da matsala dangane da zamantakewar aure. Ke kanki kin sani idan na ci gaba da zama da ke aka ke kaɗai cutuwa zan yi. Kuma ba zai yiwu na dinga cutuwa ba alhalin ina da damar da zan nema wa kaina mafita. Tunda ke kin gaza. Ya ƙarasa maganar yana tashi tsaye zai nufi ƙofar fita. A guje ta bi bayansa ta rungume shi ta baya tana cewa, ka fito kawai ka ce min dama kana son ta, ba wai ka nuna cewa son yaron kake yi ba. Ka mance alƙawarin da ka mini ba za ka auri wata macen bayan ni ba? Shi ne za ka je ka auri wata karuwa 'yar shaye-shaye wacce ta gama yawon iskancinta a duniya? Ta ruɗe ka ka yi lalata da ita.
ta haɗa baki da wasu munafukai aka ce ka yi mata ciki, shi ne ka yadda ka karɓi ɗan shegen da. Kasa ƙarasa maganar ta yi sakamakon tsawar da ya daka mata. Ganin ɓacin ran da ke kan fuskarta kaɗai ya isa ya sanar da ita yanda yake ji a cikin zuciyarsa. Janye ta yi daga jikinsa ya kalle ta da idanunsa da suka canja launi zuwa ja. Ya fara magana. Zan miki gargaɗi akan furcin da kike yi mata. Kada na sake jin kin kira Abdallah da shege, ita kuma kin kira ta da karuwa. Haɗuwata da ita tsautsayi ne ya haɗa mu. Abin da muka aikata kuma na san zunubi ne. Amma daga ni har ita ba mai laifi akan abin da muka aikata. Allah shi ne shaida. Ko da duk duniyar nan za ku taru ku kira ta da karuwa, to ni zan fito na ƙaryata ku. Domin a cikakkiyar budurwa na same ta. Ni na raba ta da budurcinta na ƴa mace. Wanda a dalilina har iyayenta suka kore ta daga gida. Ta shiga gararin rayuwa ta sha wahala sosai saboda ni. Kafin Allah ya iyakance mata sanadiyar kaɗaita da na yi da mota. Kuma aka tabbatar ɗan da ta haifa ɗana ne. Idan na rabu da ita ai ban yi mata adalci ba. Don haka ba zan iya rabuwa da ita ba. Au dama da saninka kenan ka aikata abin da ka aikata. Kake ikirarin ba kai bane baka san kayi ba. Tunda har ka iya sanin a cikakkiyar budurwa ka same ta. Ka sani kenan. Murmushin takaici yayi tare da cewa na sani. Yana gama faɗar haka ya fice daga ɗaki. Ya bar ta nan durƙushe tana kuka. Ɓangaren Umma Ahmad ce kuwa an yi nasarar ceto rayuwarta. Numfashinta ya dawo. Ba abin da take ji kamar yadda zuciyar take mata zafi. Dan ciwon zuciya ya kama ta sakamakon yawan kuka da damuwa akan tunanin Amatullah. Amatullah kuwa a can ɓangaren nata ta matsu su yi kwanaki 2 su bar ƙasar don ta ƙosa ta je ta ga ummanta. Duk da ta gefe ɗaya tana fargabar haɗuwarta da iyayen nata. Ba ta san yadda za su karɓe ta ba idan ta koma musu da tsarabar yaro wanda ba ta hanyar halal ta same shi ba. Kuka sosai take yi idan ta tuna abin da ya faru. A kwana 2 nan da suka yi ƙasar Qatar, ta samu kulawa sosai daga wajen kakar Ajmal don ta nuna mata ƙauna ita da yaron da ta haifa. Amma ba daga baya ba sun nuna mata kulawa sosai. Idan an ba ta Abdallah sai dai idan nono zai sha. Nasrun kuwa tun da ta ga yadda Jamal ya nuna ɓacin ransa akan zancen rabuwarsa da Amatullah take ta fushi da shi. Shi ma ya share ta. Ta dinga zaman kaɗaici don ko ɓangaren kakar Ajmal idan ta je ta gaishe su da safe ba ta sake zuwa. Idan Amatullah ta gaishe ta ko ba ta amsawa sai dai idan ta ga idon mutane a wajen. A haka suka yi kwanaki 2. Ran da za su tafi kakar Ajmal ta haɗa mata 19 na arziki. Dan akwati 4 ta yi mata na kaya ita da Abdallah. Kayan sakawa da takalma da jakkuna har zuwa kayan cosmetics da turarurruka. Haka suka baro ƙasar cikin farin ciki da kewar tsohuwar. Karfe 1 na rana jirgin su ya sauka a Niger. Tun lokacin gaban Amatullah ke faɗuwa da fargabar haɗuwarta da iyayenta. Ahmad suka gani tare da wasu bodyguards na Ajmal guda 4 inda suka zo ɗaukar su da motoci guda 3. Ammi da Amatullah da Nasrin suna bayan mota. A gaba kuma Ahmad ke driving sai Ajmal da ke gefensa. Mota ɗaya na gabansu ɗaya bayansu yayin da tasu motar ke tsakiya. Kallon Ahmad Ajmal ya yi tare da cewa kun kwaso duka kayan nata da na Abdallah ko? Mun kwaso yallaɓai suna bayan mota. Ahmad ya tambayi Amatullah adireshin gidan iyayen nata. Ta yi masa kwatance kasancewar ya san garin shi ma. A hankali motocin suka kunno kai cikin unguwa. Ya mutse fuska Nasrin ke yi ganin yanayin unguwa wanda ko ba a faɗa maka ba ka san na talakawa ne. Bisa la'akari da yanayin unguwar da rashin kyan hanya da gidajen da ke unguwa. Fakin motocin suka yi a wani madaidaicin gida na masu ƙaramin ƙarfi. Fitowa suka yi inda bodyguards ɗin nasa suka fito tare da buɗe musu bayan motar. Maƙota har sun fara leƙo wajen an ce ga wasu dan ƙaran motoci sun shigo layi. Ganin Amatullah ya sa wasu ke nuna ta da cewa ta dawo. Amatullah wacce ta gudu ta dawo. Cikin sanyin jiki ta kalli Abdallah wanda ke rungume a hannun Ami. Sannan ta kalli Ajmal wanda shi ma ita yake kallo. Idanunta ne suka ciko da ƙwalla. Gani ta ya girgiza mata kai alamar kada ta yi kuka. Hakan ya sa ta mai da hawayenta tare da mai da dubanta da ƙofar gida. Wayar Ajmal ce ta yi ruri wanda hakan ya sa ya ciro wayar daga aljihun tsere ba. Ganin dadi ne ya saurin fikin. Hello barka da rana dadi.
Daga can ɓangaren kuwa Dadi da ke bayan mota, direbansa na gaba yana tuƙi ya ce, barka dai son, kun iso kenan. Dadi, ga mu nan mun iso ƙofar gidansu yanzu. Ok, ka saka a turo mini adireshin gidan yanzu, don mun kusa shigowa garin. Ok ya ce tare da kashe wayar, mai da dubansa ya ga Ahmad. Ya sanar da shi cewa ya tura Dadi adireshin gidan. Amma ce ta kalli Amatullah tare da cewa mu shiga gidan mana ko? Gabanta na tsananin faɗuwa ta yi gaba yayin da Amma da Nisran suka bi bayanta. Ajmal da sauran security suka tsaya daga waje. Da sallama ta tura ƙofar gidan wanda yake da ƙofar fale-fale. Ta shiga tana ƙarewa gidan kallo. Amma ma suna biye da ita, sai dai shiru da ta ji da kuma ganin ɗakunan gidan kowanne a rufe. Ya sa ta tabbatar da ba kowa a gidan. Kallon Amma ta yi tare da cewa ba kowa a gidan, ina ga sun fita. Sai dai na tabbatar Umma ta ba daɗewa za ta dawo. To masu saurare za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin